Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga ta nan ku. A wata tsohuwar alƙarya mai cike da gonaki da dazuzzuka, an yi wani yaro mai suna Mudan. Mudan ba kamar sauran yara ba ne. Shi ya kasance yana da tsananin son sanin abubuwa ta hanyar binciken ƙwaƙwaf. Duk inda aka ce kada a shiga, to nan Mudan yake so ya leƙa. Duk inda aka ce kada a taɓa, to kuwa shi ne abin da yake so lallai sai ya gani. Wata rana Mudan ya yi nisan kiwo a cikin dajin Duna, dajin da ko manyan mafarauta ba sa shiga sai da cikakken shiri. Yana cikin tafiya yana waige-waige sai ya ci karo da wani farin ƙoƙon kai a gindin wata bishiyar kuka. Ƙoƙon kan ya bushe ya yi fari fat saboda daɗewa. Mudan ya ɗaga wata sanda da ke hannunsa zai taɓa shi. Kwatsam sai ƙoƙon kan ya yi magana da murya mai kamar busasshiyar ciyawa. Kai yaro, kada ka taɓa ni da wannan sandar. Shin kai baka san darajar tsofaffi ba kenan, ko? Mudan ya zabura ya ja baya, jikinsa na rawa, amma haƙƙinsa na son sanin ƙwaƙwaf ya danne wannan tsoro. Ya faɗa cike da razani ya ce, Kana magana? Ina magana, kuma ina ganin abin da idanunka ba su iya gani, in ji ƙoƙon kai. Zan iya baka hikimar da babu wani a garinku da ya sani, amma da sharaɗi ɗaya, dole ne ka yi duk abin da na umarce ka. Mudan, wanda daman yake son ya fi kowa sanin abubuwa a garinsu, sai ya amince. Nan take ƙoƙon kan ya fara ba shi labarin inda aka binne tsofaffin dukiyar sarakunan da can da kuma yadda ake jin yaren dabbobi. Mudan ya yi farin ciki matuƙa da wannan, amma bayan ɗan lokaci buƙatun ƙoƙon kai suka fara zame masa haɗari. Da farko ya ce wa Mudan ya saci ƙwai daga sheƙar wata tsuntsuwa mai haɗari. Mudan ya yi hakan cikin dabara, amma fa da ƙyar ya sha. Sannan ya ce ya shiga kogon macizai ya ɗauko wani dutse mai haske. Mudan ya yi, duk da cewa ya kusa rasa ransa. A kwanaki na uku, ƙoƙon kan ya yi wani murmushi da gatso-gatson haƙoransa. Yanzu ya rage aiki guda. Ka je maƙabartar da ke tsakiyar dajin nan, ka ɗauko min wata laya da ke wuyan gawar da aka binne jiya. Idan har ka yi haka, zan ba ka ikon da za ka mulki duniyar nan gaba ɗaya. Mudan ya tafi cikin duhu, ya isa maƙabartar, ya gano sabon kabarin. Yana cikin tonon ƙasa sai ya ji wani iska mai sanyi ya buge shi. Duhu ya ƙara yawa, sannan hayaƙi ya fara fita daga kabarin. Take sai ga fatalwar mamacin ta bayyana, idanunta na wuta. Ashe ƙoƙon kan da Mudan ke hira da shi kan wata muguwar bokanya ce da ta mutu shekaru aru-aru, kuma tana so ta yi amfani da Mudan ne domin ta dawo duniya ta hanyar haɗa kurwarta da jikin sabuwar gawar nan. Fatalwar ta katsawa, kai ɗan adam, waye ya baka damar taɓa ni? Mudan ya firgita, ya nuna hanyar da ƙoƙon kan yake. Wancan ne, ƙoƙon kai ne ya aiko ni. Fatalwar ta ce, kai Mudan? Sannan ta yi wata dariya mai ban tsoro ta ce, shi wancan ƙoƙon kan bakinsa ne ya ja masa har aka fille kansa a zamanin da. Yanzu kuma yana so bakinsa ya jawo a fille maka naka. A nan dai Mudan ya gane cewa hikimar da ya nema ta zame masa wani mugun tarko. Da ƙarfin hali ya jefar da fartanyar hannunsa, ya ruga da gudu bai ko waiwaye ba, har sai da ya ga ya fice daga dajin. Yana ta faman haki kamar tumbinsa zai fashe, kamar huhunsa zai fashe. Tun daga ranar nan Mudan ya koyi babban darasi. Ba duk ilimi ne abin nema ba, kuma ba duk abin da ke magana ne ake tsayawa a saurara ba. Ya gane cewa wani lokacin son jin ƙwaƙwaf na iya kai yaro